zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. So in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaka zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa. Damuwa ta yi ta karuwa, shin me ke faruwa? Me zai waruyi garkuwa? Zuciya ta bar yin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shi me ke faruwa? Me ke sanya damuwa? Me ke Ni ya damuwa ba son wannan faskaren nake ba. Yanzu ka ga halin da ka shiga duk ka jigata. Sani, idan ban yi faskare ba, wani irin sana'a kake so ne? Kai fa ka sani babu wani sana'a da na iya na hannu. Ya in dan ni kake neman kuɗi, ka daina zuwa wannan faskaren, na yafe maka. Sani, duk wanda idan ka ganshi a duniya to mafarin shi wahala. Idan muka yi haƙuri wannan faskaren da muke, wata rana za mu ci ribarsa. Sai mun manta maka mun ba mu faskaren ba a rayuwa. Haka zalika, lafiya ita ce ginshikin komai. Da ka rasa ta, ka rasa komai na ginshikin rayuwa. Yaya, lafiyarka tana da matukar muhimmanci a rayuwata. Don Allah, kar kai wasa da ita wajen neman abin duniya. Kuɗi na iya siyan komai, amma ban da rayuwa. Sani, kuka kake ka manta kai ma alƙawarin cewa ba za ka sake zubar da hawayenka a gabana ba. A yau na karya alƙawarin, sai kai ma ka min alƙawarin ka daina faskaren nan. Shikenan, na yi maka alƙawari daga yau hannuwana ba za su ƙara yin faskare ba, amma zan nemi wani irin sana'a kowane iri ne zan yi, domin farin cikin ka shine farin ciki. Dole sai sana'a kowane iri ne kafin bai maka bukatun ka. Sani, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Abdul, na kira ka ne mai magana mai muhimmanci. ina sauraron ki Maryam. Ya kamata a ce ka turo magabatanka domin a yi mana magana aure. Maryam kina kin zo da magana mai muhimmanci, kuma na ji daɗin wannan magana ta ki, amma sai dai kin san matsala guda ɗaya Maryam. Ba ni da kuɗi yanzu, ba ni da halin da zan iya yin aure. Shine magana ta gaskiya. Na san baka da kuɗi, to amma ni ba maganan kuɗi ba ne. Maryam, turo magabata na abu ne mai sauki, to amma fa ki sani idan har magabata suka zo gidanku magana ne na kuɗi, daga an tsaye da magana to magana ce ta yaya za a samu kuɗi a yi aure. Ni zan ɗauki nauyin auren mu Abdul, duk wata hidimar da za a yi daga sadaki zuwa kayan lefe. Maryam, a yaji ka taɓa ganin an yi haka? A ina kika taɓa ganin mace ta ɗauki nauyin auren namiji? A kaina mana, to idan ma ba a taɓa yi ba yanzu za a fara a kaina. So in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaka zuciya da ruhi. Gaskiya Maryam ba karamin daɗi na ji ba da wannan labari da kika ba. Kin ga kenan ba da kankanin lokaci ba za mu sha biki. Wallahi kuwa ƙawata, kin ga kenan mafarki na ya kusan tabbata. Kin ga kuwa na kusa na kasance kusa da numfashi na a makwanci ɗaya. Gaskiya Maryam ba karamin jihadi kika yi ba, saboda ba kowace mace za ta iya abin da kika yi ba. Zan iya yin komai akan Abdul, zan iya ba shi rayuwata domin ina masa ƙololuwar soyayya. Tabbas
ni zan ce haka saboda kin bashi kuɗi ya biya sadaki, kin mashi laifi. Maryam, wannan ba karamin so bane ba kike ma Abdul. To yanzu me ya mafita idan an yi aure kan sana'a? Kin dai san zama aure bai yiwuwa sai da abin yi. Haka ne. Na yi magana da kawuna. Bayan bikinmu zai bani ragowar kuɗin gado na insha Allah. Kin ga kuwa? Sai in dinga ba Abdul ya dinka juya mana. Gaskiya Maryam, hakan yayi. Kin kawo mafita, babu sauran wata baraka da za ta fito. Gurin mu dai Allah ya kai mu sha biki. Maryam ta Abdul, Abdul na Maryam. Na gode ƙawata, ai na san kina so na da Abdul sosai. Wato Abdul, hakika abokina Maryam ta yi kokari wajen nuna ma duniya cewa ita masoyiyarka ce ta hakika. Wannan gaskiya ne Kabir. Gaskiya abin da Maryam ta yi min naji daɗi sosai, kuma zan alfahari da ita. Tabbas zan alfahari da Maryam a cikin rayuwata. Sai dai mu ce Allah ya saka mata da alkhairi. Kai kuma Allah Ubangiji ya baka iko rike ta da amana. Amin abokina. To abokina me ka tsara game da yadda za ku zauna tare da Maryam? To, mun yi magana da ita gaskiya. Na gamar cewa a gidanmu nake so na aje ta, kuma ta amince ta da cewa ba ta da matsala insha Allah. Alhamdulillah. Na ji daɗin wannan sosai, sai dai fatan alkhairi. Domin Maryam ita ce hakikanin macen da ya kamata ka zauna da ita a zama na har abada. Gaskiya ne. Maryam insha Allah ita ce matata da zama da ita na tsohon rayuwa da mutuwa, domin ina son ta sosai. Ashe akwai alaka zuciya da ruhi, rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigi ta rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa, me zai warui garkuwa, zuciya ta barin damuwa, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Jiya nake kamar wani sabon sarki. Zuciyata sai waswasi take. Na gagara bambance ƙarya da gaskiya. Wai shin da gaske ne yau sauran kwana 7 Abdul ya zama angon Maryam? Zuciyarka ta daina wasi. Gaskiya ne nan da kwana 7 Maryam za ta zama mayafin rufan Abdul. Numfashin Maryam da Abdul za su dinga gauraya a kowane minti da saka. Zan kasance a cikin kowane sakan da minti ban da aiki sai yi wa Maryam hidima. Zan ɓata lokacina wajen yi miki duk abin da kike so. Abin da Maryam ba ta so kuwa dole na guje shi. Maryam, ke tamkar wata ce mai haska sararin samaniya. Haka ke tamkar rana ce, in kika fito ko ina sai ya haska. Kin haskaka lamarina, kin sani a cikin farin ciki. Na gode wa Allah da ya bani ki a matsayin abokiyar rayuwa, sannan kuma na gode miki bisa soyayya da kike min a rayuwa. Hakki ne akan Maryam ta dinga sa masoyinta a cikin farin ciki, don haka ka daina mini godiya. Maryam, godiya ana yin shi ne a inda ya dace. Ke kuwa kin cancanci miki godiya. Idan akwai abin da ya fi godiya ba, dole ne miki shi. To yanzu dai ya zancen maganan kayan angwanci, kuɗin da na baka sun ishe ka kuwa? Kayan angwanci? Na ji na sai kaya. Kar ki gani da na sai mugun kyau. Har na ka gurin ɗinki. Ina ganin kamar gobe ma sai dan ya ce zan je in karba. Abdul, zan so na ganka a cikin manyan kaya. Oke, biki taba gani a cikin dogayen kaya ba. Sai ma na kwaso kayan ranar na zo tukunna. Za ki sha mamaki. So da rai yake ɗawainiya sai ya gigi ta rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Yaron nan maraya ne kuma ba shi da kowa, sannan wanda kaga ya zo wajen ka kanin mahaifinsa ne. Hajiya, ni na rasa ina tunanin keke zuwa. Yaron nan ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne. Abdul ɗin ne ba mutumin kirki ba? Gaskiya Abdul ba shi da aibu a rayuwa. Hajiya, in takaita miki zance yaron nan ɓarau ne. Abdul ɗin? Da muka yi bincike sai muka gano ba ɗan sunna ba ne.
zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. So in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi, ashe akwai alaka zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa, me zai waruyi garkuwa, zuciya ta bar yin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shi me ke faru?